Ku taba haɗuwa da yarinyar ta wani? Wannan ne na farko. Kai kai zubin barayi. Bayan dinka. Bayan dinka. Haka yi ne kana ta dawo mutane da kira me yake faruwa? A beran dinka zo. Wai wannan wai kanwa kai ke so ta Ladi. Na ce me sana'an shi wai tashi sama. Oke tashi sama kai yayi. To da Allah ya tashi da Allah. Ko kuma Qur'ani sai ka tashi. Kun ba ai ka tashi ba Allah ya tsina. Dan girman Allah sai ka tashi. Tashi. Babban yaya, dan Allah ka duba na fara tashi ko ban fara ba dan Allah dan ka kuma Qur'ani sai ka tashi. Dan girman Allah kai hakuri. Wallahi tashin ma da nake a mafarki nake tashi. Dan girman Tashi sama. Kaje ka shege ne. Assalamu alaikum jama'a.